Sannu. Yawwa shannu. Kwana biyu. Ai kwana biyu ina so in je in ganki ban samu zuwa ba. To Allah sarki. Yi. Dama kullum na yi sallah addu'a nake Allah ya kawo ka mu hadu. Dama ke kina shalla ne? To dama an gaya maka ni yarinya ce. Na ga ke bayar biya shi kina shalla dama. To an gaya maka yarbawa arnawa ne ba sa sallah ne. Ai mu a rugar mu in ba mutum ba fulatani ko ba haushe ko balarabe ba ɗauka muke mu arne ne. To bari gaya mu a garin mu akwai masallaci har da limam ladan komai akwai. Yawwa tun da kin ce ke musulma ce bari in gwada ke salloli nawa ake yi a rana. Asubai asahar lashar magarba shayi. Gaskiya ashe zuwa na garin ku ya kama ni. To ina ne garin naku? Garinmu Osun State. Osun State. Osun? Osun State. Osun shute? Ko Fulani ba ku da fahimta mu yarwa mun fi ku basira. So uku na fada maka abin ka kasa rikewa. Osun State. Osun shute to naji. So ina ne garin naka? Mu? Garin mu wuro Oggashitek. Me? Wuro Oggashitek. Me? Wuro Oggashitek. Ku yarba ba ku da fahimta wallahi. Korokata Weti State. Wuro Oggashitek. Din na gyara jiran na yi makaranta ba tabanci wannan sunan a state a capital. A to shi tun da haka faɗa min da yaren ku kina so na so more like you. Allah kiyaye. More like you. To su ce da ba masa tun da kaga su fahimta more like you. To in san ce na fullanci ina son ka me san fada? Mi ga hidima. Me? Mi hidima. Me? Mi hidima. Hidima? Hidima kuma? To me hidima. Malakiya. Muhidima. Malakiya. Muhidima. Malakiya. Mudaddima. Malakiya.